zan sa Allahu sarki ya rabbi kaliki da salatu gun Mustapha mai bada agaji sa sahabba hashir bausi san bada agaji sa da shahudutta da zailan barhama gausi ya rasul manzo al-Mustafa ba zan ga barkawa jari ni da nazo da baitukana ka ya ratsa zuciyata sassan jiki da bargo san ka ne zuci da rikewa dukkan dare da rana mai kyan jiki da sumfa annabi mai madina ya rasul manzo al-Mustafa ba za ni barkawa yarje na gankada dukkan dare da rana yau zuciya da datti kai ne matsarkake ta nisan ka na rike shi mai sai da lafarina ba ilimi gari girman sani nike ya rasul manzo al-Mustafa ba zan ga barkawa da gaban ka manzan maka isa ko da yaushe kai ne na sa a raina kaunar ka zan faɗa gaskiya guda daya abun yabona rasul kai ne na sa a rai ba za ka barka ba ya rasul manzo al-Mustafa ba za ka barka ba ya macen gina dukkanin halitta mandan na shiga ya zaman ka zauna da kyawabi kaunar ka na shiga ya rasul fadar ka yau nike su manzan mu in shiga dan amina kaunar ka ni ne ba za ka barka ba na sade a zuciyata san ba ka zamo da kannin jinin